da'an sannan ya zanya sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallam ina ga ya muku duk inda likita yake in ba yana da cikakken imani ba ko wallahi ko musulmi ne baya sallama wa annabi akan magunguna na lamunce ma kaje ka samu duk wani medical doctor kaje ka gauna da shi in ga kawo mishi habbatul sauda ko ka kawo mishi hadisin da turanci ya karanta yaji ko wallahi kallan banza yake wa habbatul sauda to lam yuzil amma me kake tunani dangane da likita a fagen shi me kake tunanin lawyer a fagen shi to haka in ka samu lawyer ka kawo mishi wata kaida daga cikin kaidojin shari'ar musulunci ko arne kallan banza zai mata sai in imani ya ratsa shi misali ka kawo mishi kiyafa wace hanya za a bi a tabbatar da wane dan wane ne tabbas ita ce kiyafa a daga sawun shi a daga sawun wanda ake ganin uban shi ne wanda yake da ilimi akan kiyafa ya duba in ya fada in aka zo ga lawyer lawyer cewa zai rubbish uwa ka ce rubbish lawyer annabi yayi hukunci da wannan kiyafa din ina fata an gane ku je ku karanta littafin at-turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya ibn al-qayyim ya kawo ire-iren waɗannan hanyoyin yace su ne hanyoyin da manzon Allah yake hukunci da su akan gano abu ganowa ta tabbas usama uban shi zaidi bakin fata ne ya auri mace farar fata sai aka haifi yaro sai ya zama fari kar in ba shigantaka ta mutane ba bai kamata a kabatar da alamar tambaya ba amma da aka ga yaron fari kar sai aka ce to masha Allah Allah ya raya aka yi ta gunaguni aka yi ta gunaguni har yaro ya girma ya zama yau ya kai kanshi ɗaya da uban shi ana wannan gunaguni ana kallon cewa uwar ta je ta ratse ne me yasa uban shi baki ne yaya shi ya zama fari amma fa an manta cewa uwar fara ce wanda a tsari na halitta ba wai na shari'a ba ma tsari na halitta idan uban baki ne uwar baka ce shi ya zama fari kar ba a musun haka ba a musun haka saboda me saboda jin kwayoyin halittar dan adam da ka ganshi yana dauke da dukkanin irin halittun da ka sani na dan uwan shi dan adam dan haka zaka iya haihuwar da ya zama ga kanan da idanuwa dara-dara amma shi kuma ya zo da idanuwa irin na Chinese ya mutsi-mutsi saboda Chinese danginka ne ƴaƴan annabi Adam ne ba ku gani cikin mu wani iri ne ba a samu mu bakake wannan ya fi gaskatuwa ma a cikin mu fiye da sauran ƙabilu a cikin mu bakake ana samu wanda in ka kalle shi kamar bature in ka ga wani kamar balarabe in ka ga wani kamar india in ka ga wani kamar chinese in ka ga wani gashi nan kamar mutumin turkawa ka gan shi gashi nan titirna haka kuma ya aka yi to amma da suka ci gaba da wannan gunagunin ran nan usama da shi da baban shi zaidu suna kwance mayafin bai ishe su ba wani mutumin ƙauye wanda shi yana da irin wannan ilimin bai gansu ba fa kansu a rufe yake har zuwa kafafuwansu sawun ne a waje da ya duba sai ya ce masha Allah ba wanda ya tambaye shi kawai sai ya ce masha Allah sai ya ce wannan kafar ɗaya ita ta haifi ɗaya bai san zuwa ya kwance ba fa amma sai ya ce ɗaya daga ɗaya ta fito sai manzo Allah ya shigo in ji Aisha ta ce gurayen goshin shi suna kyalli yana murna saboda wannan shedar a wurin larabawa babbar sheda ce kowa yadda da ita kuma gashi ba tambayar shi akai ba kuma ya faɗe ta a tsakiyar jama'a to amma yanzu me kake tunanin aka tafi kotu ba a amfani da wannan yanzu a kotuna ba a amfani da wannan a kotuna to me yasa ba za a amfani da shi ba ko da za ka ce musu daga wahayi ne mai shari'a nawa ne yanzu zai amfani da wannan to da wannan za ku gane hakikanin al'amari mutane irin su Abdullahi Gwandu idan ka je kana karatu wata ran ka je suna zagin karatun boko ko abin da suka tsorata kenan don ka je kana